رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. أشكم مسلنتي وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر. شنو أشكم مسلنتي شيء نبي كي أمس تنبوين دماس وغسك إيكومنا تعمل شك عبد الله إمام أهل السنة والجماعة. وقنا فالطف يا رب الكون بنا كافم mu tsunduma cikin shirin ba za mu yada zango a zauren tunasarwa tare da Ammar bin Isa Hotoro. Kowa mu sani ba za mu sauka tashin nasara ba sai mun hau motar hakuri da kokari da sadaukarwa. Wani ya iya karanta komai amma bai iya fayyace abin da ke cikin zuciyarsa. Yana gane aibin kowa amma bai iya ganin nasa. Ko da dai laifi tudu ne naka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano nawa ne. Da mutum mai gargadi ne da ya bar sabon ubangijinsa. Bashi jalal don Allah ka mutunin fatawa. An gaida dan mutanen hoto. Hala Ramadan. To mai sauraro kai tsaye ba za mu je ga tambayar mu ta yau. Mutum ne ya dauki azumi a nan kasar sai ya tafi wata kasar sai ya tara akwai bambancin kwanaki tsakanin mu da su. Shin yaya zai yi? Ramadanu ata wal qalbu hafa. Ramadanu ata wal qalbu hafa. Shahrul Qur'ani wa shahrul dhikr wa du'a'ud dari 'inda al fajr. Shahrul Qur'ani wa shahrul dhikr wa du'a'ud dari 'inda al fajr. Wa ghanimatu khairin tul al 'umr rahmaka ilahi. يا ذا الأمر وغنيمة خير طول العمر رحمك إلهي يا ذا الأمر. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. زي بيسنا كم na sai a gina ba a ji ba in ya je can ibisu a sallah can da komai saboda ana yin ibadan da al'umma ne ba mutum ka da zai yi ba komai tsoron Allahnka. Na'am. الفطر يوم يفطر الناس. نعم. الصوم يوم يصوم الناس. ولا شيء من الدين. نعم. الله بس شاذي. نعم. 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 shikaje ka san soje ko Burtaniya suna 28 ko kuna 30 to ka bi su a can. Kai 32 eh kai da kai su a can eh suka bi su a can. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin a madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Faisal Nasir Muhammad, Ammar bin Isa Hotoro, Muhammad Bashir Ridwan da Muhammad Habibu Adam, sai Cibiyar Bin Baz Islamic Foundation da ta ɗauki nauyin kawo. Yanzu na shirya na gabatar Bashir Janar Sharfaɗi nake cewa Allah ya sa ka sa damu da alkhairin sa'a ne.